ya fi kuɗi shi za su ba gaskiya ko baya shi da shi, ko kuma su talaka ne mai gaskiya don sun san ba abin da zai ba su, sai su ainihin ɗau gaskiyan su ba wanda yake jayayya da shi wanda shi mai kuɗi ne, don fatan ko za su samu ɗan abin masarufi. To Allah ya ce ula'ika irin waɗancan ashabul jahim su ne ma'abota wutan jahima. Allah ya tsare mu. Ya yi wallazina amanu نعم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da imani, izkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya yi a kan ku bil islami, ya ainihin kawo muku addinin musulunci kuma ya ba ku ikon shigansa. Domin ni'ima biyu ce, an zuwan musuluncin saukar da addinin musulunci da alkur'ani ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To Allah ibaka daman ka amsa kiran Allah din ka shiga musuluncin, shi ma wata ni'ima ce. To Allah yana goranta mana mutuna irin ni'imomi da ya mana, musamman na kawo mana addini kuma ya ba mu ikon yinsa. Ya ce idhamma qaumun, kuma ku tuna ya ku musulman farko lokacin da wasu jama'a hum quraishun, wato quraishawa suka ainihin himmatu, suka yi shiri an yabsutu ilaikum, don su mika hannuwansu ko su cafko ku, wato ilaikum aidiyahum, suka ainihin mika hannayensu liyaftaku bikum, don su ainihin kama ku, kamun kazan kuku kenan. Fa kaffa aidiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu daga biranku, wa asamakum, ya tsare ku mimma aradu bikum, da abin da suka yi nufi na halaka kuɗin nan ko cuta muku. fakafa'u ata Allahi fi zalika, sai suka kame, wato ku kuma ku ainihin tsayu da abin da Allah ya baku a cikin wannan, bi hifzi huquqi ibadihi. To ku kuma ku tuna wancan ni'iman, to ku kuma sai ku kama hannayenku don ku rinka kiyaye haƙoƙin mutane bayan Allah, kada ku cice su. In kun tuna za ku cuci wasu daga cikin bayan Allah, to ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ya kare ku daga zaluntan wasu wanda a lokacin sun fi ku ƙarfi, amma sun fi ku ƙarfi, sun fi ku kayan yaƙi da komai, amma Allah ya tseratar da ku gaburan zaluncinsu. To kuma ku ji tsoron Allah, kar ku cuci bayansa. Kawai wannan shine ake nufi. Wattaqullah, kuma ku bi Allah da takawa, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah to muminai su dogara ga Allah. Babu abin dogara da ya fi Allah a ko'ina ne. Liyusiku bihi, su ainihin rike alkawari da shi, fil wafa'i wurin cikawa, bima ahadullaha, da abin da suka yi wa Allah alkawari, au ahadulun nasa, ko kuma suka yi alkawari wa mutane yan uwansu alaihi akan haka, wala yanzuru ila abin masalihil anfusihim fakat. To idan zaka bada shaida ko zaka kare masu rauni, kar ka dubi abin da kawai shine zai wadatar da kai ko biyan bukatan kanka fakat kawai. Ai wannan gara mu je mu shiga ciki, harka ce ta kuɗi, ai mai yalwa ne, ka sani ko zai ba mu kujeran hajji, ko zai bani kuɗin da zan yi kaza, ko zai saya min gida, sai ka ɗau gaskiya ka bashi alhalin bai cancanta ba. Allah ya ce gurin ba da shaida
da wurin cika alkawari, kar ku dubi abin amfanin kanku kawai. Thumma akhbarahum fi ma yati, sa'annan Allah ya ba su labari akan ayan nan da za ta zo, ma yusabbabuhu khalfal wa'adi, abinda wato saba alkawari yake ainihin jefa mutum a ciki, ko ba da tausikihi faƙala, bayan mutum ya alkawari in ya saba to ga irin bala'in da zai same shi. Menene? ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم نعم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Allah ya ce walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, hakika Allah ya rike alkawarin bani Isra'il, Yahudawa kenan, bima yadhkuru ba'ad, wato da abin da zai bayyana yanzu. Wa ba'asna fihi iltifatun anil ghaibiyya aqamna, to a ciki a wannan ana an yi waiwaya zuwa wurin abin da yake na gaibi. Wa yace wa ba'asna minhum 12 naqiba, bayan mun rike alkawarin bani Isra'ila sai muka ainihin sanya musu wato wakilai a cikinsu har mutum 12, min kulli sibtin naqibun, daga kowane zuriya daga cikin zuriyar su 12 'ya'yan annabi Yusuf akwai naqib, akwai wakili, yakunu kafilan, shine yake tsayawa a matsayin wato jakadansu ko kuma wakilinsu ala qaumihi, akan mutanansa, bil wafa'i bil ahad, wurin cika alkawari ko wurin daukan shi, to wasaqahu alaihim, wanda ake kullawa da su, kowa wakilin shi ne zai tsaya mishi, ba duk jama'an ne za su zo ba. Kun san ƴaƴan annabi Yusuf dai guda 12 ne, a ciki akwai shi kanci annabi, ƴaƴan annabi Yakubu, akwai shi kanshi annabi Yusuf din, akwai kanin shi Bilyamin, akwai wansu Yahuza, akwai Rabilu, sauran ku je ku nemo. Wa qala lahum, sai Allah ya ce musu, inni ma'akum, ina tare da ku bil auni wan nasri, ina tare da ku da taimako na da kuma agaji na da taimako na. Ko la in lamul qasami, wallahi in aqamtumus salata, in kun tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuma kuka bada zakka, wa amantum bi rusuli, kuka kuma imani da manzanni na da zan aiko muku, wa azartumuhum, kuma kuka ainihin wato taimaka musu, wato nasartumuhum kenan, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka bawa Allah rance mai kyau, bil infaqi fi sabilillahi, ta hanyar ciyar da bayin Allah matalauta fi sabilillahi, la ukaffiranna ankum sayi'atukum, wallahi zan kankare muku zunubin mai munanan ayyukanku, wala udkhilannakum jannatin, kuma wallahi zan shigar da ku gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Faman kafara ba'da zalik, to amma kuma fa wanda duk ya kafirce ba'da zalikal misaq, bayan wancan alkawari da ya ɗauka, minkum daga cikinku,
faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bace daga barin mafi tsaka-tsakiyar hanya. Akhta tariqal haqqi, ya bace ga barin hanya ta gaskiya. Wasawa'i, to shi kuma hanya wato daidaituwa, fil asali alwusta, in an ce abu madaidaici a asali abin da ake nufi abin tsakiya. An fahimta ko? Shine madaidaici, dan bai koma ta dama ba bai koma ta hagu ba, bai yi gaba ba bai yi baya ba. Haka ake son mai sallah ya kasance a ruku'insa da sujjadansa. Duk wanda yi sallah gadon bayan shi bai miƙe ba, yayi doro ko yayi kwari ko yayi baya ko yayi gaba, to wannan ba a karban sallansa. Don haka mutane su gyara. Fanaqadul misaqa, to duk da wannan wanin da alkawari da suka yi da Allah, sai suka warware alkawarin. Bi takdhibihim rusula, ta hanyar wato ƙaryata manzanninsu da Allah subhanahu ya aiko a zuwa gare su. Allazina ja'u ba'da Musa, waɗanda suka zo bayan annabi Musa alayhi salam, wa qatlihim anbiya'ihi, da kuma kashe wato annabawan Allah, wa nabdhihim kitabihi, da kuma jefar da littafin Allah, suka jefar da shi bayansu. Wa tadayyi'ihim fara'idahu, kuma da tozarta abinda Allah ya farlanta. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce me, فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. نعم. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم. نعم. فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. جميل. sai Allah ya ce fa bima naqadhihim, to fa da wani zalin da warware ainihin mithaqahum, alkawarin sunan ne. In malai ya ce ma za'ida, wato in ka cire fa bima, aka ce in ka cire ma din ka ce fa bi naqadhihim, ma ya fahimtu. Saboda haka wannan ma din za'ida ce, ƙari ce, amma kuma dole tana nan, haka Allah ya so ya ganta. Sai Allah ya ce fa bima naqadhihim, to fa da wani warware wasu ne misaqahum, wato alkawarinsu, la'annahum, sai muka ainihin tsine musu. Mutum ne kun yi alkawari da su, kuma alkawarin nan da Allah aka yi, an yi alkawarin nan ta hanyar annabin Allah, shi yake wakiltan Allah ko? Sa'annan kuka zo kuka warware, ba ku da wani dalilin warwarewa, to lalle kuwa duk wanda kuka yi alkawari da shi, ko sarkin garinku ne ko gwamnan garinku ne, bayan kun yi alkawari ta tabbata kowa ya watse, kuka je kuka karya, ai dole ran shi zai ɓaci ko? To Allah ba mutum bane, saboda haka la'annahum, sai Allah ce sai muka la'ane su, muka tsine musu. Tsinuwar Allah ko ita ce abadnahum an rahmatina, mun nesa tasu daga rahamar mu, jin kayan mu shine aljanna, ba su shiga aljanna ba. Waja'alna qulubahum qasiya, kuma sai muka sanya zukatansu suka zama bushassu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a Hausa zaka ji an ce ai wane kai kasasshiyar zuciya gare shi, bai da tausayi kenan. Zuciyar shi ba ta daukan tausayi, ba kirki, ba tausasawa, ba lausasawa. Wato la talinu liqubulil iman, zukatansu sun sandare, ba su daukan, wato ba su yin laushi yadda za su dauki karbi imani, ko kuma abinda masu imani suke iya fahimta su yi aiki da su. Su masu busasshen zuciya ba su da wannan. Yuharrifuna al-kalima, suna ainihin kawar da kalma, allazi fi taurati, wannan da ke cikin ainihin at-taura, shari'ar Allah kenan,
min na'ati Muhammadin wa ghairihi sallallahu alaihi wasallam, na daga siffan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waninsa na abubuwa na shari'a, sai su ainihin jinkir su kawar ko su kauda shi daga an mawadihi, daga ainihin mazauninsa allati wada'aha Allahu alaiha, wanda Allah ya ajiye su a kansa, ai yubaddilunahu, suna canzawa. Sifan annabi ne sallallahu alaihi wasallam gashi na a cikin Bible, gashi na a cikin Old Testament da New Testament, amma ba su yadda shi ne ba, sun canza, ya ce ba shi ake nufi ba. Sun canza ko ba su canza ba? Allah ya kiyaye. To ka je ka zauna da abokinka na cikinsu, wallahi ka ce mishi to tunda ba shi bane waye, wallahi ba zai iya kawo maka ba. Duk kwarewan shi ba zai kawo ba, saboda shi kanshi ya san bai sani ba. Yes. Wana su hazzan mimma zukkiru bi, kuma suka ainihin mance, wato taraku, suka bar ainihin rabon da Allah ya ambata musu, ko umiru bihi, aka umarce su da shi fi taurati, a cikin attaura, min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na cewan su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya dawo, tun daga siffan shi ya siffantu cikakke a cikin attauran da a cikin linjila din. Wala tazalu ay khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam aw li kulli sami'in. Allah yana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ne anan, kuma yana magana ne da duk wani mai jin abin da Allah ke faɗa. Wala tuzalu tatallu, kada ka gushe kana ainihin tsinkaya ala kha'inatin, akan wato ha'incin da suke yi, wato khiyanatun kenan, minhum, na daga cikinsu, bi naqdil ahadi wa ghairihi, ta hanyar warware alkawari da waninsa, da sabon Allah da suke yi. Illa qalilan minhum, face yan kaɗan ne daga cikinsu ba su warware alkawarin ba, kuma ba sa sabon Allah. Wato azdan mimma zukkiru bihi, sai suka mance babban rabo daga cikin rabon da aka ainihin wato ambata musu fil injil, a cikin littafin linjila New Testament, min al-imani, wato nagin imani, wa ghairihi, da waninsa, wa naqaduhu, sai suka warware alkawarin kuma suka kin imanin. fa in id'a'ahum li nusratihi ta'ala, to lallai riyawansu da kiransu na da'awansu cewa su masu taimakonsa ne shi Allah maɗaukakin sarki, yastad'i sabatahum ala ta'atihi, wannan kuwa sai yana kira ne na tabbatuwansu akan yi mishi da'a, shi Allah ta'ala, wa mura'ati misaqihi, da kuma kiyaye alkawarinsa, amma ba su yi ba. Fa aghraina, wato bainahumul adawata wal baghdha, tunda sun warware alkawarin, sun ki ainihin kiyaye alkawarin nan, Allah ya ce fa aghraina, sai muka ainihin auka'ana, muka sa musu a tsakaninsu gaba da ainihin fishi a tsakaninsu, ba shiri, ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama ba su da haɗin kai. Tahsibuhum jami'an ko wa qulubuhum shatta, kai ka gansu kullun an haɗu ana waka, yeso yeso yana bakin kofa yana ta da moriya, ko ta da moriya, ila anan ne kaɗai haɗin kan yake, babu wani shiri. Zuciyan wannan tana can, ko kama masallatai nawa muke da shi a police? Nawa? Ɗaya. Su nawa suke da shi? Kun yi shiru kamar ba ku sani ba. Chaplain ɗinmu masallaci ɗaya, coci biyu, akwai Protestant akwai Catholic, ko a soja haka ne. Da suna da haɗin kai irin namu, coci ɗaya za su yi, duk su tafi coci guda. To gara masu, ka je wurin mushrikai kuma ka gani.
kullum kowa yana kira ne a abin da ya tashi a kai. Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah kuma su ma ya dawo da su duk mu tafi a addini guda. Saboda haka har zuwa yawmal qiyama bi tafriqihim wa ikhtilafi ahwa'ihim, wato saboda rarraban su da sabanin abubuwan zukatansu fi thalathati firaq, sun rabu har ainihin wato kungiyoyi uku: humun nasturiya wal malakiyya wal yaqubiyya. Rabuwansu kenan. To yanzu wa'annan din ma kowane ɗaya ya rabu gidan kusan gida 10 ko fiye da haka. Fa kullu firqatin, kowace jama'a takfirul ukhra, tana tukaffirul ukhra, tana kafirta ɗayan, ba wanda ya yarda da wani. Shi yasa za ku ga guraren ibadansu kullun sabbi ake yi, kullun sabbi, saboda kasuwanci ne a samu kuɗi. Kuma ko yau idan za ka je misali ka ɓoye, ka buɗe wani wuri, ka ɗan gina blok, ka yi rumfa tun ba a gina ba, sai ka ga ladi mai zuwa sai ka ga wasu sun zo, sai a fara taruwa. Kun san dalili? Na farko da za su fara zuwa, su za su zama board members, saboda duk kuɗin da aka tara da su za a rinka rabawa. Kasuwanci ne, Allah ya tsare. Sun fasan gaskiya. Allah ya ce wa saufa yunabbi'uhumullah, to da sannu Allah zai ba su labari fil akhirati, a ranar lahira, bima kanu yasna'un, a cikin abin da suke aikatawa dinnan. Fa yujazihim alaihi, zai sakanka musu. Kun gani, wallahi mu'minai mu yi hakuri, mu yi hakuri a inda Allah ya tsayar da mu, mu yi hakuri da abin da Allah ya bamu, mu yi hakuri mu wadatu da alkur'ani, mu yi hakuri mu wadatu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tsaya a alkur'ani, ya zama alkur'ani ne ma'aunin shi, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wato sunna su ne madubinsa, kuma ba zai aiki ba saɓanin wa'annan abubuwa ɗin, wallahi ya gama morewa a duniya, kuma zai more gobe lahira. Zai shiga mulki na har abada, zai shiga jin daɗi na har abada, zai shiga arziki na har abada. Wai an ce muku aljannan nan wasa ne, tatsuniya ne? Wallahi ba sinima ba ne, gaskiya ne. Saboda haka mai shirin morewa da holewa, amma sai mun bi Allah, kuma sai mun yi hakuri. Sai Allah ya ce mai, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. ya kuri ka sake karantawa, kuma ka karanta daidai. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu. Kai kun ga Qur'ani ko? Qur'ani kenan. Alhamdulillah. Allah shi taimaka. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. جميل. malam ya ce wa ba'da an zakara al-fariqaini min ahli kitabi, bayan Allah ya ambaci kungiyoyin nan biyu na daga cikin mazuwa littafi, sune wa Yahudu da Nasara,
wa naqdihima mithaqahuma da kuma warware alkawarin da suka yi wa Allah wa ma asabahuma fi dhalika min aljaza'i sayyi da kuma abinda ya same su na mummunan sakamako saboda saɓani da kuma ƙin bin Allah da ƙin bin annabawan sunan suka yi na warware alkawari da ahuma ilal islami sai Allah kuma ya haɗa su gaba ɗaya sai ya kiraye su bai fishi da su ba Allah kenan sai ya kiraye su ya sake ba su another chance ilal islami zuwa ga musulunci faƙala sai ya ce ya alal kitabi ya ku mazowa littafi ai yahudu na nasara jews and the christians qad ja'akum rasuluna hakika manzonmu ya zo muku shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yubayyinu lakum yana bayyana muku kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi yana bayyana muku sala filla a bayyane daki abinda kuka kasance kuna ɓoyewa min alkitabi na daga ainihin littafi ai at-taura ta kuku yahudawa wal injil da linjila ta kuku ainihin wato nasara ka ayatin rajimi kamar inda Allah ke magana akan mutumin da izina a jefe shi wasifatuhu da kuma siffansa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisharatu Isa da bishara na wato an ce bishara shine albishir ko albishir to da bishararsa shi annabi Isa bi Ahmad hal ila yau wanda yayi da Ahmad ba Ahmad Abdurrahman ba fa Ahmad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ba su cewa idan wannan mai shiryarwa comforter ya zo bayana sunan shi Ahmad fil injili a cikin injila ya ce in ya zo ku bi shi ku rike shi shine gaskiya kowa an faɗa musu a taurafa mai aka ce ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad shi ma zai zo bayana sunan shi Ahmadu amma Bahaushe ya ce Ahmadu Bature ya ce Ahmed shi yasa an ga kira na Ahmadu in ba ina jin kunyan ka ba zan ansa ba ina jin kunyan ka zan ansa dan na san baka sani ba amma ni karkace min Ahmadu fa gwafa ne kun san gwafa ko wanda ake tokarin rumfa kar ta faɗi amma asalin sunan Ahmad in kana so ka kawo hadda wasalin ƙarshe Ahmadu kamar an ce Ahmed to dama wannan ba musulmi bane bature ne yana London Ahmed an sa mishi na fata an fahimta to Ahmad ne wa yafu an kasir kuma bayan ya bayyana muku ababen da kuka ɓoye na shari'a a cikin littattafanku wa yafu an kasir yana kau da kai ga mafi yawa min zalika na daga cikinsu fala yubayyinuhu wato baya bayyana muku su idza lam yakun fihi maslahatun illa iftidahukum in har ba zai kawo muku abin da zai gyara tsakaninku ba sai abin da zai kunyata ku to baya bayyana muku kun ji hikiman kenan ba wai yana boyewa bane wal fa'idatu fi dhalika to abin da ake amfanuwa da shi a cikin wancan innahum ya'lamuna kaunin nabiy sallallahu alaihi wasallam aliman bima yakhifunahu sun sani suna da cikakken sanin cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masani ne ga abin da suke boyewa dinnan a cikin littattafansu wa mu'jizatan lahu aidan kuma mu'jiza ne gare shi kuma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sun san haka fa yakunu zalika da'iyan lahum ila al-iman bihi tunda sun sani to za su iya natsuwa wannan din ya zama abin da zai kiraye su zukatansu zuwa ga imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sun boye wani abu ba to Allah ya sanar da shi kuma bayan ya sanar da shi sai ya ce ya bayyana musu
to amma sai ya bayyana musu abin da zai amfane su. Duk abin da ke cikin littafin wanda ba zai amfane su ba sai Allah ya ɓoye shi. To sai su ce a ya kyauta bai fallasa mu ba, tunda bai fallasa su ba, tafaddal, muna maraba da ɗan uwanmu kuma shugabanmu, babban mai tsaron kuɗin hukumar 'yan sanda ga baki ɗaya ta jihar Kaduna, wato PPO kenan, Police Pay Officer. You are welcome, sir. Ahlan wa sahlan. Ba ku yi takbir ba? Mai kuɗinmu ma namu ne. Da shi da babban ɗan uwa TIC Command Finance Officer. To Allah ya ce wannan ganin ya ka faɗa musu abin da zai amfane su, kuma ya ɓoye abin da zai kunyata su. Ya girmama su ko bai girmama su ba? To haka masu wa'azi wallahi ya kamata su kasance. Kar ka je ka ci mutuncin mutane, ba za su fahimce ka ba. Sai ka ce kai abin da kuke kafirci ne, wallahi in ba ku yi wasa ba za ku shigo ta. Oh, ai ka tura su wutan ma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Sai mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum Allah wa shawirhum fil amr. Kai musu kyakkyawan magana, sai su zo su taru, su ta taruwa. Kamar wani lokaci muna wa'azi a Oshogbo, shine headquarter jihar Oshun ko? Lokacin sarkin garin Allah ji kansa, dattijon suna Alhaji Shaibu gwamna ya gayyace mu, ina one star ASP lokacin ina Oyo Lafin, ya gayyace mu wa'azi. Mun je muna wa'azi, to lokacin ni ke wa'azi kuma ina wa'azi ne akan Bible. Wallahi suna wucewa sai suka sun yi nisa suka fara dawowa kuma. Sai gashi suna son su ninka mu a yawa. Sai wani yana ce, "Oya, ka watsa musu," na ce, ai jawo su ake yi. Bari su fahimci gaskiyan, su da kansu za su gano inda babu gaskiya. Ta su bari. Har aka tashi suna nan, aka yi gaisuwa da su, aka shasha hannu. Wani da aka koma, wai ya baka musu zafi ba, na ce, ai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi dan zafi ba, Allah ya aiko annabi dan sanyi ne, rahama ne. Ina fata mun fahimta. Saboda haka Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, hakika wani haske ya zo muku ya ku mutane na duniya baki daya. Wani haske ya zo muku daga Allah, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai mai daukan hoto ana ce haske ya zo mu duniya, ga kuma kana bani tsoro wai sauran minti biyu in tsaya. Wa kitabun mubin, da kuma ainihin littafi wanda yake bayyana gaskiya ya bayyana ƙarya. Wa huwa alqur'anu, shine ainihin wato alqur'ani mai girma. Duk da kana son mu tsaya, gara mu cike kalamin da wannan aya ta 16 Allah ya ce ya hadi bihi يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. الله أكبر. ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه. نعم. ويهديهم إلى صراط مستقيم. جميل. Allah ya ce ba a ƙarshen ayan nan ya ce qad ja'akum, hakika nurun minallahi, wani haske daga Allah ya zo muku, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko, wa kitabun mubin, da kuma alqur'ani mai bayyana gaskiya da ƙarya ko. To sai Allah ya ce ya hadi bihi, Allah yana shiryarwa da shi wanne, da shi hasken. Waye hasken? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au bil kitab au alkitab, ko kuma yana shiryarwa da shi me, shi alqur'ani din. Dukkan su huda ba gashi ba, hudan lil muttaqin a suratul baqara. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
shi kuma annabi hadiyan ne wasirajan munir. To Allah na shiryarwa da annabin ko kuma da littafin ko kuma yana shiryarwa da dukkansu manittaba ridwanihi duk ridwanihi, wato wanda ya bi yardar Allah bi an amana cewa yayi imani. Allah na shiryar da masu imani subulas salami, wato tariqar salamati, yana shiryar da mutane hanya ta kubuta, shine addinin musulunci. Don in ka bi addinin musulunci ka tsare alkur'ani, ka tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka miƙa wuya, to za ka bi ainihin hanya da za ta kubutar da kai ga kaucewa ka fada wuta. Domin kowa wallahi sai ya bi siririn gadan nan da aka yi akan wuta, shine ake kira siradi ko wani irin very very dangerous bridge, very narrow, the narrowness that the eyes could not see it, very sharp and dangerous because it is sharper than the sharpest sword or knife, very hot, hotter than the iron that has been put on a furnace by an iron dross or goldsmith, and very black and dark, darker than the grave, and every one of us must pass through. And Allah said in another verse in the Quran, wa in minkum illa wariduha, can you? Allah is saying that none of you except he has come and passed through that narrow bridge, and it is a stamped and concluded order from your Lord. Wato wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku face ya gangaro ta wannan gada na sirati din nan. Wannan wani hukunci ne wanda Allah ya riga ya hukunta, ya buga tambari a kai. Saboda haka mu yi shirin bin sirati, mu ji tsoron Allah, mu daina sata, mu ji tsoron Allah, mu daina zaluntar mutane, mu ji tsoron Allah, mu daina cin rashawa, mu ji tsoron Allah masu zina su daina, mu ji tsoron Allah masu ainihin luwaɗi su daina, mu ji tsoron Allah masu sata mutane a hanyar Kaduna Abuja ko kuma hanyar Kaduna birnin Gwari ko wurin buru kudin nan ko kuma wurin hanyar Jere Buhari ko kuma masu bin Tukanok da ainihin wato Antan zuwa Jos din nan gidan waya Kafancan, duk su ji tsoron Allah a daina satan, da masu shatan shanu, da masu kashe mutane, da 'yan fashi, da masu ainihin yin irin wannan miyagun ayyukan satan mutane da tara hanya a wurin jaji da wurin farakwai da wurin ainihin a birnin Yaro, da duk kowa ya ji tsoron Allah ya daina. Mu kenan nan Kaduna, to kowa ya ji tsoron Allah a inda yake, a Kaduna ne, a Bauchi ne, a Sokoto ne, dan naga wani katon ba Sokoto a nan. A'a, in ma a Kogi ne can gurin kwanan nan na Oke ne, wallahi duk mu ji tsoron Allah. A Ghana ne, a Burkina Faso ne, a Pakistan ne, a'a a Ingila ne, a Bosnia ne, a Rasha ne, Norway, ko ina a ji tsoron Allah sai a zauna lafiya, sai kasa ta yi kyawu, sai ni'ima ya zo, a bauta Allah, a mutu cikin imani, a tafi aljanna. Malam ya je ta shan giyan shi aljanna. To saboda haka wato Allah na shiryar da bayansa da alkur'ani ko kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisi kenan, waɗanda suka bi hanya madaidaiciya wadda za ta kubutar da su daga wuta, wa yukhrijuhum min az-zulumat, kuma ya fidda su daga dufan jahilci, daga dufan kafirci, daga dufan zunubi a nan duniya, ila nur, zuwa ga hasken imani,
bi iznihi da yardarsa da wabi mashi'atihi wa iradatihi da sonsa shi Allah da nufinsa wa yahdihim kuma ya shiryar da su ila siratin mustaqim zuwa ga ainihin tafarki madadaci huwa dinul islam shine addinin musulunci. In Allah ya samu gobe muna da aron rai za mu tashi a aya ta 17. Saboda haka abin da na faɗa daidai Allah ya tara mu aladansa, kurakuran da na ni Allah ya yafe mini kuma ya shafe su a zakatun ku kar ku yi aiki da shi. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Allah ya samu gama da wannan duniya lafiya. Wannan aiki da muke ciki na ‘yan sanda muna roƙon Allah ya samu gama shi lafiya. Allah duka alkhairi da ke cikin wannan aiki Allah ka sada mu da shi. Tuna tashi hankali da ke cikin aiki Allah ka raba mu da shi. Allah muna da wasali da wannan ibada da muke na Ramadan. Allah muna da bukatu Allah ka biya mana bukatun. Allah ka tabbatar mana da abin da muke nema na alkhairi. Amin. Ci gaba. A'a kai shi to aisi ya gani, ci gaba. Don't worry, go. Masha Allah. Allah ubangiji ya saka maka da alheri. Amin. Allah ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Ai ma muna roƙon Allah ya kare ka da kai da iyalanka daga fitintun wannan zamani. Wannan aiki da muke muna roƙon Allah ya sa mu gama shi lafiya. Duk alkhairar da ake samu Allah ubangiji ya sada mu da shi. Matsaloli muna roƙon Allah ya kare mu. Idan wato abu ne mai sauki, ana son kullum dai ya zama kayi wuturi. To idan mutum ya yi shafa'in shi da wuturi bayan ya yi tarawih sai ya kwanta, sai bukata ta taso mashi tsakanin shi da ubangijin shi, kuma yana son ya yi raka'a 2 ko 3 ko 4 ko 6 wa Allah don ya samu biyan bukata, sai a ce kare yi. Na fata an fahimta. Saboda haka idan mutum har yana da niyan zai tashi ya tsaye dare, to in ya bi masu tarawihin kar ya wuturi, lokacin da za su yi wuturi sai shi bai sai ya bari, sai ya zo ya yi nashi na dare din sai ya wuturi. Shi a to ya jinkirta wuturin ne, ai an baka dama ka jinkirta saboda kana son ka ƙara bisa abin da aka yi a masallaci, sai ka bari. Na fatan ka fahimta. To lokacin da ka tumfaye din nan ga ƙarin ladanka sai a baka wannan gafaran kuma. Shi na ruwan Allah yana da shi in abundance, so dan ya baka ko ya ƙara ma ko ya ninka maka ba abin da ya rage mishi. Allah yana son masu ƙari wurin abin da aka ba da izinin ƙari din. Faman tatawwa'a fa huwa khairun la. Duk abin da kai ƙari na nafila, in abu ne wanda ya zo a shari'a, Allah na son hakan. Kafin mai bacci ko da DSP ne. Na fata an fahimta. To amma kuma ka riga ka yi shafa'inka da wuturi bayan ka yi tarawih, sai ka kwanta wata bukata ta taso, ba za a ce ba za ka yi ba, sai ka yi sallan ka kuma ka roki Allah. Ka riga ka yi wuturi, yana na wannan salatul haja. Na'am.
Allahu akbar. Allahu akbar. Every day. I'm very sorry for not be attending for because I'm supposed to be here right from the beginning. So I'm very sorry for that. Kuma inshallah, Allah sa barka kuma inshallah henceforth gobe dai inshallah no be around here. Amma kuma inshallah ina dawo before that time I'll be attending every day. Yes sir. Thank you. Bazan want to carry a card on komi. تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد يا الله على ما قضيت ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وأهديت نستغفرك ونتوب إليك نستغفر اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل قيامنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على